yanzu ka ɗauki kansa da ake ta ihu ba ta da magani ka shiga research akan fejin Professor John Az, kun ga ba musulmi bane amma amana ta ilimi muna kafa hujja da shi. Me dalili? saboda ya zo da ilimin da musulunci ya yadda da ilimin, babu shirka babu bid'a. Yace da mutanen Afirka da su dace da abin da yake kasar su, wannan karan icen su yi amfani da shi, ana ce masa boswellia. Yace boswellia duk wata cutar kansa da ka sani, ko ta nono ko ta kwakwalwa ko ta jiki ko ta mara, inda ana shanta a wuni so 2 ko so 3, yace boswellia tana maganin ta 100%. sai dai ita boswellia hatsarinta shine tana iya tayarwa mutum da ulcer. me boswellia shine ararabi. Boswellia BOSWELLIA, boswellia tana tasiri. kuma ka je ka sai capsule ɗinta. nawa ake sai da capsule ɗinta? Capsule ɗinta guda 40 ne ko 39, sai ka saya kusan 80,000 ko 90.